أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ تصعدون ولا تلوون على أحد والرسول يدعوكم في أخراكم فأثابكم غما بغم لكي لا تحزنوا على ما فاتكم ولا ما أصابكم والله خبير بما تعملون. ثم أنزل عليكم من بعد الغم أمنة نعاسا يغشى طائفة منكم وطائفة قد أهمتهم أنفسهم يظنون بالله غير الحق ظن الجاهلية يقولون هل لنا من الأمر من شيء قل إن الأمر كله لله يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك يقولون لو كان لنا من الأمر شيء ما قتلنا هاهنا قل لو كنتم في بيوتكم لبرز الذين كتب عليهم القتل إلى مضاجعهم وليبتلي الله ما في صدوركم وليمحص ما في قلوبكم والله عليم بذات الصدور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna gode wa Allah madauki da ya sake hada mu ya tara mu a wannan marece na Asabar 10 ga watan Ramadan a shekara ta 1439 na hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine 26 ga watan 5 na shekara ta 2018 tsarin miladiya. A yau insha Allah ta'ala a ci gaba da darussanmu na tafsiri a wannan wata mai albarka, kuma a wannan masallaci mai albarka a unguwar Galadanci a birnin Kurun jihar Jigawa. Za mu karanta, ko kamar da muka ji malamin ya karanta mana a suratu Ali Imran aya ta 153. Je mun yi magana akan ma'anarta a dunkule, amma ba mu karanta abinda malam Sa'di ya ambata ba, wanda muke bi a cikin wannan karatu. Bayan nan insha Allah za mu bi wannan, sai kuma bayan ta aya ta 154
inda Allah subhanahu wa ta'ala yake magana akan yadda al'ummar musulmi ko waɗanda suke tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wannan lokaci suke yanke biyu, bayan ya faɗi cewa id tus'iduna wa la taluna ala ahadin wa rasulu yad'ukum fi ukhraku, yayin da kuke gudu kuka dage da gudu, wala taluna ala ahadin, sashen ku baya waiwayar sashe, kowa yana ta kansa, war rasulu yad'ukum fi ukhraku, manzo kuma sallallahu alaihi wasallam yana kiran ku ku dawo zuwa gare shi, shi a lokacin yana bayan ku, shine na ƙarshe a cikin ku, yafi kusa da abokan gaba a lokacin. Fa athabakum ay fa athabakum Allah ba asaba bani athaba na jaza'i na thawabi, fa athabakum ay sai Allah jazakum ya saka muku, ghamman bi ghammi damuwa da wata damuwar, wasu malamai suna fassara shi damuwa akan damuwa, likai la tahzanu ala ma fatakum dan ya jarrabe ku, kuma dan kada ku samu damuwa da nadama da bakin ciki akan abin da ya same ku a ya kubce muku na nasara da ganima, wala ma asabakum ko kuma abin da ya shafe ku na kisa da kuma raunuka da aka ji. Wannan likaila wasu malamai suna cewa ladin nan za'ida ce, ma'ana Allah ya yi wannan ne don ku samu bakin ciki akan abin da ya kubce muku da kuma abin da ya shafe ku. Wasu malamai suka ce a'a, tana nan akan babinta don kar ku yi damu, don kar ku samu bakin ciki, domin Allah maɗauki ya gaya mana baya wala tahinu wala tahzanu, to kuma ya zai ce ya yi abu don a yi bakin ciki. Wasu malamai suka ce a'a, abinda ake nufi dai kenan cewa don ku yi bakin ciki akan abin da ai dan kar ku bakin ciki akan abin da ya same ku, domin dama ai ba a san mutum ya zama ya sa damuwar da bakin cikin shine hammunsa, shine babban abin da ya dame shi. Wallahu khabirun bima ta'malun, Allah masani ne mai zurfin sani kuma da abin da kuke aikatawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya san komai, babu abin da yake boye masa. Thumma anzala alaikum min ba'dil ghammi amanatan, sannan bayan wannan damuwar sai Allah ya saukar muku da amanatan, aminci, kwanciyar hankali, security da natsuwa, nu'asan ya zo muku a tsari na a cikin halin har kuka samu nu'as. Nu'as shine gengedi, an samu kwanciyar hankali da gengedi, ya shaqa ifatan minku, wanda yake lullube wasu daga cikinku. Al-Imam At-Tabari ya rawaito daga As-Suddi yana cewa asalin wannan abu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bayan an yi wannan yaki na Uhud, su mutanen Makka sun kama hanya sun tafi Makka, akan hanya sai suka aiko cewa baɗin mu haɗu ko a zo a sake haɗuwa a Badar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am na'am, ayi din bai tsorata ba. To shine sai wasu daga cikin musulmi sai suka tsorata suka razana, karfa ya zama mutanen nan dawowa za su yi su shiga Madina su yi ta'adi. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ce a'a, ba haka za a yi ba, ku je ku duba. Aka tura wani ya je ya duba inda kafiran suke, su mutanen Makka, yace in kun gansu akan lodin kayansu suka zauna, sun sauka daga dawaki suna zaune ne akan kayansu suna hutawa, to ƙarya suke yi, ba dawowa za su yi ba, Makka za su tafi. In kuma kun gansu akan dawakinsu suke faɗin wannan magana, to dawowa za su yi a yi sake wani yaƙi. Sai aka je aka duba sai aka same su akan kayansu a zaune, to shine a lokacin yake gaya musu kowa ya kwantar da hankali, babu wani abu. Kwanciyar hankalin da ta zo wannan shine har wasu suka fara gengedi, sai Allah saukar musu da gengedi. Abu Talhata radiyallahu ta'ala anhu har yana bada labari yana cewa
gengedi ya same shi har sai da takobin sa ya rika faduwa ya kwace ya fadi ya dauko ya rike ya sake kwacewa ya fadi yana daukowa nan ya saboda tsabar gengedi to kaga idan ba a samu natsuwa ba ina za a samu gengedi to wani shine asalin zancen da Allah madauki ke a wannan gefe shine ma'ana thumma anzala min ba'dil ghammi thumma anzala alaykum min ba'dil ghammi amanatan sannan sai Allah ya saukar muku bayan wannan damuwa da kuka shiga an yi kisa da yawa an rasa dukiya har an tsorata ko an razana ko an ce an kashe Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai Allah ya saukar da amanatan nu'asan malum sun ce wannan nu'asan badal ne na amana cewa Allah ya saukar da aminci wanda irin aminci gengedi mana gengedin shine amincin har kuka rika gengedi kuna hutawa wata ayar suratul anfal Allah madauki ya fadi abin ya sanya amanatan din maf'ulan li ajlihi kamar yadda wasu malaman suka fassara nan ma shi ake nufi amma an kaddama shi ne an gabatar da shi shi kuma nu'asan maf'ulun bihi ne ma'ana kamar yace ne thumma anzala alaykum min ba'dil ghammi nu'asan sannan Allah ya saukar muku da gengedi amanatan li ajli an yakuna amanatan lakum an fahimci abin yawa wannan suka ce zai iya tafiya daidai da fadin Allah madaukiya suratul anfal idh yughashshikumun nu'asa amanatan minhu ngani yayin da gengedi yake lullube ku ma yadda kai yayin da Allah madaukaki ya lulluba muku gengedi idh yughashshikumun nu'asa nan an nu'asa shine maf'ulun bihi amanatan shine wannan maf'ul li ajlihi don ka sa shi akan wannan da wancan za su fassara juna yau kuma kowanne dai mutum ya fassara ina daga cikin abin da malami suka ambata dangane da fassarar wannan ma'ana a takaice dai ba zancen nahawul larabci ne a gabanmu ba Allah madaukaki ya saukar da gengedi akan muminai ya lullube su dan ya zama aminci gare su da kwanciyar hankali ya cire musu tsoro duk inda aka samu amanatan abinda ake yi da amanatan shine al'aman kamar da na fassara mana security nutsuwa kwanciyar hankali aminci kaga me ma'anar kuma me ma'anar sa tafiyar tsoro da tafiyar firgici da babu razani an fahimci abin to wannan Allah madauki ne ya saukar akan muminai a wancan lokaci wannan ya nuna cewa Allah subhanahu wa ta'ala yana aikin da ya so a lokacin da ya so kamar inda ya faɗa a baya sanulqi fi qulubi alladhina kafaru ru'ba bima ashraku billahi ma lam yunzil bihi sultana kun ga wancan shi ma haka wannan duk aiki ne da Allah madaukaki yayi a yaushe yayi tun fil azali yayi ko ku lokacin da abun ya auku yayi aikata shi lokacin da abun ya auku ya aikata lokacin yakin a lokacin da Allah ya saukar da wannan gengedin da amanar da sauransu kuma a wannan lokacin ne Allah ya jefa tsoron a zukatan kafirai me ye dalilin da yasa nake wannan zance a babin asma'i was sifati a aqida wajibi ne mutum ya yadda da dukkan abin da Allah madaukaki ya siffanta kansa da shi na wani aiki da ya aikata kuma kar ai masa tawili da cewa wani abu daban ake nufi kamar da wasu masu bin makarantar ilmul kalami suke aikatawa kamar mu'tazilawa da asha'ira maturidiyya da makamantansu da suka dauki makarantar kullabiyya musamman abin da ya shafi al-af'al al-ikhtiyariyya ayyuka da Allah yakan zabi in ya ga dama yayi in ya ga dama ba zai ba sune ayyukan da suke da alaka da mashi'a sune kuma ake cewa as-sifatul fi'iliyya siffofi na fi'ili na aiki mun sha magana akan su siffofin Allah malamai suna kasa su kashi biyu akwai siffofin zati da siffofin fi'ili siffofin aiki na zati sune waɗanda tun fil azal suna tare da Allah kuma babu lokacin da za a ce ba sa tare da zatin Allah kamar ilimin Allah Allah ya san komai tun fil azal babu lokacin da bai san wani abu ba an gane to wannan sifa ce ta me ta zati tana tare da zatin sa Allah mai ilimi ne
Allah mai gani ne, Allah mai ji ne, duk waɗannan suna tare da shi tuntuni. Zatinsa yana nan tare da shi. Abubuwan da ya ambata mana na al-af'al ko in ce al-sifatul khabariyya kamar da suke kiransu, sifofin da in ba dan labari ne ya zo mana da su ba, ma'ana Qur'ani ne ko hadithi ya faɗa ba, da hankali kaɗai ba zai ce akwai su ba. Su ne irin siffofi da suka yi kama a sunansu da siffofinmu, ko hannu ko fuska. Kun ga Allah maɗauki ya dangana wa kansa fuska, ya dangana wa kansa hannu, ko? To waɗannan abubuwan saboda Qur'ani ne ya zo da su, hadithai ne suka zo da su, wajibi mu yarda, babu ƙaryatawa. To waɗannan siffofin fi'ili kuma su ne siffofi da suke da alaƙa a ce Allah ya yi kaza, ya aikata kaza, ba wani abu ne da ya ƙumu bi zatihi, yana tare da shi a zatinsa tintini ba, an gane, amma ya aikata shi a wani lokaci wanda ba koyaushe yake aikatawa ba, in ya ga dama ya aikata. Sune ake ce masu as-sifat al-fi'iliyya, siffofi na fi'ili. To daga cikinsu akwai waɗannan. Mazhabar Ash'ariyya inda suka kuskure, wasu daga cikin magabatansu suna tabbatar da as-sifat al-khabariyya, su hannu da kafa da sauransu da irin waɗannan da Allah maɗauki ya faɗa. Manyan malamansu na baya suna tabbatarwa, wasu daga cikinsu, duk da ba zancen wannan ne da ya shigo cikin abin nan muka zauna dominsa ba, amma ya mun biyo ta kansa ne saboda magana akan wannan as-sifat al-ikhtiyariyya din. Su sai suka ce as-sifat al-ikhtiyariyya kuwa ba su yarda da su ba, sai dai a ce Allah ya siffanta da su tun fil azal. Wannan yasa suka fada kuskure hatta abin da ya shafi maganar Allah. Al-Qur'ani dinnan sai su ce ayi maganar Allah ce amma kadima, kadima ce, ma'ana tana can tun fil azal. Kenan lokacin da aka saukar da Al-Qur'ani, me aka saukar? Yaushe aka saukar da Al-Qur'ani? Saukarwar da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yaushe aka saukar? Ai sai da aka samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a duniya, sannan aka saukar masa da Al-Qur'ani. In aka ce duk maganar Allah kadima ce kawai, la ta ta'allaqu bi waqa'i'a wa hawaditha allati taqa'u wa tahduthu fi waqti huduthiha wa wuqu'iha, to kun ga an canza magana kenan. Ma'ana in aka ce maganar Allah kadima ce kamar da Ash'ariyya suke cewa maganar Allah guda ɗaya ce, wai yayi ta sau ɗaya ya gama, ba ya sake wata magana, wanda kun gane ƙasa ce ga Allah maɗauki, na ƙasa ce. Shi yasa har suke cewa Qur'anin nan da ke hannun mutane ba za a ce masa maganar Allah, sai dai a ce ibara ce an kalamillahi, wato bayani ne da ake faɗi dangane da maganar Allah. Ma'ana kenan lafazin ba daga Allah yake ba, ma'anar sai kawai daga Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗi waɗannan kalmomin, kun ga kenan ashe Qur'ani wa ya faɗe shi? Manzon Allah kenan. Kun ga akwai hadari a wannan ko babu? To wannan ba zancen ilma maganar ilmul kalam ko maganar sifofi zamu ba, amma nan zancen da muke, su Ash'ariyya sun dauke ta ka'ida as-sifatul fi'iliyya ba sa dangana wa Allah su, sai a fassara su da wasu ma'anoni. In aka ce Allah maɗauki ya bada saka, ya ce zai yi wani abu, ko ya ji kai, ko ya yi rahama, sai su fassara rahaman nan, sai su ce ai abin da ake nufi iradatu al-ithaba, iradatu al-ithabati, wai ya yi nufin ya ba su lada ne, shi ne abin da ake nufi da rahama, wai sai su ce ai ita rahama abin da ake nufi da ita rauni ne a zuciya, don me ko Allah za a siffanta shi da rauni a zuciya? Sai su ce a ba rahama ake nufi ba, Allah baya rahama. Kun taɓa yin wannan can? Shi yasa ma da yawa mutane ba san me ya Ash'ariyyar ba. A wannan littafin da ake korowa na Ash'ariyyar duk akwai wannan zancen, cewa ba za a ce Allah yana da rahama ba, sai dai a ce Allah yana da nufin ya bada lada, Allah yana da nufin ya sa ka aljanna. Wannan ko kun ga duk kurakurai ne. Akwai ƙaryata Allah da ƙaryata manzon Allah, amma baka kira su sun ƙaryata ba, saboda za su ce maka ba haka suka ba, don tawili suka yi. Canza ma'ana ce, canza ma'ana kuma ba dalilinta. Allah ya fi kowa sanin abin da zai siffanta kansa da shi, tun da ya ce ya yi. Yanzu wannan abin summa anzala alaikum min ba'dil ghammi, dan Allah kowa ka tambaya yaushe aka yi wannan abu? Tun fil azal aka yi? Ko kuwa wai su abin da suke tsoro, karka ce an yi a wannan lokacin, sai a ce ashe Allah canje-canje suna shafar zatinsa, wani abu sabo zai zo ya auku ga zatin Allah, to Allah ku baya canzawa, don haka sai a ce wannan bai faru ba.
kaga wancan abun cewa Allah wasu abubuwa ba sa aukuwa daga gare shi ai su suka fada ba Allah ne fada ba saboda hanyar da suka bi na tabbatar da wujudin Allah ta maganar tariqatul huduf hudufil alam da makamancin wannan shine ya jawo su suka shiga cikin wannan tariqatul a'rad mun sha bayanin ta a wasu munasabat din bana so dai mu shiga cikin wannan maganar da zurfi na san wanda bai karanta ta ba zai fahimci zancen da muke ba amma wannan ayar dai Allah maduki ya gaya mana a cikin ta cewa yayi wani abu wanda ba tun fil azal yayi shi ba kun yadda da wannan kamar yadda ya magana da da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya magana da annabi Musa ayo shi ya magana da annabi Musa a lokacin da aka halicci annabi Musa a lokacin da annabi Musa ya kai munzalin a bashi annabci a lokacin da aka bashi annabci shine aka yi magana da shi aka ce yazo kuma yazo innaka fil wadi al-muqaddas tuwa ya shigo cikin wannan alwadi kuma Allah ya yi magana da shi yaushe aka yi wannan maganar a lokacin da annabi Musa ya zo to in aka ce zancen Allah ɗaya ne to wannan zancen kenan ba a yi shi ba kun gane magana ta to haka nan duk sauran ayyuka ka dauke ta ka'ida Allah baya ƙarya Allah ya fi ka sanin me zai faɗa dangane da kansa don haka in yace Allah yayi kaza to a dauke shi yadda ya faɗa daukar abubuwa a zahirin su wani shine asali in ana nufin ba zahirin ba to sai an samu dalilin da ke nuna cewa ba zahirin ake nufi kuma daga nassin ba daga tawilin bakin wani ba an fahimci wannan zancen yau da haka isbatin as-sifat yana daga cikin abubuwa na asali da hatta mutaqaddimun daga cikin malamai kafin wannan harkar ta ilmul kalami ta zo duk ba su taba ma tambaya akan wannan ba babu sahabin da ya taba tambayar annabi sallallahu alaihi wasallam akan sifofin Allah ba sa yi haka tabi'ai duk sun yarda da abin da Allah yake faɗi a yaushe ya faɗi wannan magana a lokacin da abun ya faru kar wannan maganar ta cewa ai wani canji ya shiga zatin Allah duk daga baya ne bayan an shiga falsafa an shiga ilmul kalami suka kawo mutane wannan irin zancen Allah daban yake halittarsa daban take dan mun ji ya faɗi wani abu da sunansa yayi kama da abin da ke tare da mu to baya nufin irin namu ne don haka in ya ce yana ji to an ma muna ji amma jin mu ba irin nasa bane don haka in an ce Allah na da hannu Allah na da kafa Allah na da fuska ba bukatar hankalinka ya tashi waye ya faɗa farkon tambayar ka waye ya faɗa Allah ne to in shi ya faɗa kai kuma yanzu ka zo ka ce a Allah ni na san ka sosai wannan kafar bata dace maka ba ga abin da ya dace a ce kaga kenan shi bai san kansa ba kuma haka bane baka bukatar wannan tawili ka fada wa Allah abin da ya fada amma sai ka ce duk abin da Allah ya ce yana da shi to daban yake da irin wanda muke da shi hannun Allah ba irin na dan adam bane ko fuskar Allah ba irin ta dan adam bace amma karkace wai saboda an ce fuska sai nan da nawai har ka ji wani yana cewa wai wai tsikar jikinsa tana tashi an ce Allah ne ka wa ya faɗa ne Allah ne ya faɗa sai ka faɗa yadda ya faɗa ran kiyama an yi kama kai ne ce Allah kai ka faɗa Qur'ani dan baka da hujjar wancan tawilin amma kana da hujjar wannan kalmar da ya faɗa Qur'ani an gane wannan abu to haka kuma ka zo cikin sifatul fi'liya din kar a shiga wannan babin cewa dan me za a ce Allah ya saukar Allah bai saukar ba dan me za a ce Allah yayi rahama Allah bai rahama ba a'a wani abun yake nufi wannan tawilin duka ba bukatar sa yana ga cikin sababin bata addinin musulunci da bata masa ma'ana da rage masa karfin isar da sakonsa a zukatan masu sauraron alqur'ani da kuma hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu kyale wannan thumma anzala alaikum min ba'di rummi amanatan nu'asan yaghsha ta'ifatan minkum wannan shi amincin wato gengedin ya lullube ta'ifatan minkum jumhurul malamai sun karanta yaghsha da ya'u malaman kufa hamza da kisa'i da khalaf sun karanta taghsha ta'ifatan kuma sai suka ce in an ce taghsha to yana koma zuwa ga amanatan yan kuma an ce yaghsha yana koma zuwa ga mene nu'as yaghsha ta'ifatan minkum yana lullube wasu daga cikinku wa ta'ifatun wata ta'ifar kuma ma'ana kun ga an ce ta'ifa nan ce ta'ifa wani yanki wani bangare naku ku da ake magana da ku wa ta'ifatun wani bangaren kuma qad ahammatkum anfusuhum rayukan su sun himmatu da su sun sa musu hamme
ahammat ma'ana alqathum fil hammi, sun jefa musu hammi da damuwa, ma'ana ba su zamu da komai ba sai rayukansu, tunaninsu, rayuwarsu, rayuwarsu ita ta sa su zuwa cikin damuwa. Menene yasa suke wannan? Me ko kuma me yasa Allah mun ke fadi wannan? Ga abin da suka aikata, yagunnuna billahi ghayra alhaqi, wannan jahiliyyati, suna yin zato zaton da ba na gaskiya ba dangane da Allah. Wannan jahiliyyati, zato irin na jahiliya, malami sun ta tattauna akan wannan zato ne nan. Babba daga cikin zaton da suka yi mummuna dangane da Allah shine mu fa tashin hankali ya riga ya zo, musuluncin nan an kare shi kenan. Wannan zato ne mummuna ko kyakkyawa? Mummuna ne. Sun dauki cewa musulunci ya kare kenan, tun daga shi an yi da'awa cewa an kashe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk da ya bayyana ba haka bane, amma sun riga sun firgita. Wasu suka ce ai shikenan musulunci ya kare, yanzu kenan abinda Allah madauke san ya duwal yau ga waɗannan, gobe ga waɗannan, shikenan zai tabbata a hannun kafirai, nasara ta tabbata a hannun kafirai, ba dama ba za a ci nasara ba, musulmi ba za su ci nasara ba. Allah ce wannan zaton zannal jahiliya, zato ne irin na jahiliya, domin jahiliya dama ba sa kyakkyawan zato ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kuluna, suna cewa, duk dai wannan ta'ifa ta biyun su ne masu wannan, zan zo magana akan suwaye. Ya kuluna, suna cewa hallana min al'amri min shay, shin mu muna da wani abu ne ma a cikin wannan lamarin? Malamai sun ce wannan istifhami ne na inkari, kamar suna cewa ne mu ba mu da komai, ma'ana ba a dauke mu komai ba da an zo an yi shawara da mu. Shi ne abin da suke nufi, ma'ana mu ai ba mu da komai, ma'ana da muna da komai, da wani abu ne mu, da an yi shawara da mu, da an yi shawara da mu ko da ba ai wannan ta'adin ba ga musulmi. Haka wasu suka riƙa faɗi. Qul, sai Allah ya ce, ka ce innal amra kulluhu lillah, lamari duk na Allah ne, ba naku bane dama, ba kuma na kowa bane. Kun ga su wannan suna sukan shugabancin yakin ne, idan mai shugabancin yakin bai shawarce su ba, to anan tambaya ta zo. Siffan nan da kuke ji siffufu masu iri, waye zai iri irin wannan magana? Zato da Allah, zato mummuna ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma Allah subhanahu wataala, ko shi sa malami suka ce masu wannan maganar munafiƙai ne, munafiƙai ne, ba cikin mu'minai ba. Amma khitabin ya zo ana cewa kum, kuma aka ce ta'ifatun minkum, ko saboda me? Saboda a lokacin da gangar jikinsu suna tare da mu'minai, shi yasa ake magana khitabi na ku, ku, ku ake cewa ba su ba, an fahimci wannan? To shine wasu suke tambaya, a'a ba mun karanta a baya ba cewa munafiƙai da aka fito yakin Uhudu sun ware, sun gudu ko ƙarƙashin shugabancin Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, to za a samu munafiƙai kuma a cikin yakin har a siffanta su da wannan? Ya dace wannan tambayar ko bai dace ba? Yawa, tana da mahalli, tana buƙatar amsa. Malamai sun ba da amsar, lalle masu wannan maganar tunda akwai sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da tuhuma akai, to lalle munafiƙai ne. Suka ce maganar cewa Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, kamar da ya zo a littafin sira, ya janye wasu daga ciki wajen mutum 300 sun tafi, baya nufin gaba ɗayan munafikan sun tafi ba a yakin da su ba. An gane wannan? Akwai wasu daga cikinsu kuma sun tsaya, kuma an yakin da su, kuma su ne masu wannan magana ne. Yau ba ainihin tsagwaron sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam masu imani ba. An gane wannan? Domin mai wannan mummunan zato ga Allah, mai kuma tuhumar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mai yasa bai shawarce su ba? Sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai maka wannan ba. An gane? Sai dai munafiƙai. Allah sa kun fahimci wannan. Ibnu Kathir ya kawo riwayoyi, ko ce akwai riwaya musamman wadda take da munasaba da wannan, da ya ambace ta a cikin tafsirinsa. Ibnu Ishaq ya ruwaito kuma da tahdithi, sarraha bit tahdith, ma'ana ba an ana yayi ba, ya faɗi wanda ya ruwaito masa shine Yahya ibn Abbad, shi kuma ya ruwaito daga Abdullah ibn Zubair. Az-Zubair shine yake wannan magana, cewa yana cikin, ana cikin harkar yakin nan, ya ji da kunnansa
yajiyo Mu'tib ibn Qushayr, shi kuma an san shi a cikin munafiqai yake, shi ne yake faɗin wannan magana cewa hallana min al'amri min shay. An fahimci wannan? Yawwa. Az-Zubair ibn al-Awwam ya ji shi da kunnansa yana faɗin wannan magana. Kun ga kenan, ashe su ai masu wannan magana munafiqai ne. Yawwa. Ibn Kathir ya ambaci wannan kuma da riwaya ingantacce, haka nan Al-Baihaqi shi ma ya ruwaito wannan riwaya. Don haka munafiqai ne masu wannan zance. Musamman ƙari gashi. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. أقول السفر واي. سنا قوي وابن دباس بينا مكة. سنا قوي شيء أتكلم لا يمكن. هل هم سواي ما سوينا؟ منافقين. كم دوانا سفر شيء تزري. يخفون في أنفسهم ما لا يبدون لك. سنا قوي وأتكلم كلا زنسو أزكى تنسو ما لا يبدون لك. أبن دباس بينا مكة. دق أبدا يبدي. يقولون سنا شيء To ga ƙarin magana har yanzu dai. Law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hauna. Dun mu da muna da lamari a hannunmu, da mu ne masu tsarin wannan yakin, da mu za a nemi shawarar mu, da ba za a kashe mu a nan gumba. Za mu ba da shawarar da za a fita, a samu mafita. Dan Allah wannan mai yadda da manzon Allah ne suna son zai faɗi wannan magana. An fahimci abin? Dan haka tabbas wannan ra'ayin munafiƙai ne, magana ce ta munafiƙai. Suna cewa ma qutilna hauna, ai da ba a kashe mu a wannan wurin ba. Qul, sai Allah ya ce ka ce musu, ya gaya manzansa sallallahu alaihi wasallam, law kuntum fi buyutikum, da a ce a gidajenku kuke, wanda gidaje shi ne mahallin tsira daga mutuwa. Duk inda kake, mutuwa ta biyo ka, abokin gaba ya biyo ka, ina za ka? Gida. Ko da ba kofa a gidan nan, za ka zo ka shiga. Gashi kana tsoron abokin gaba zai zo ya shigo, amma za ka zo ka shiga. Ko dan da niyyar ka bada kariya ga matanka da 'ya'yanka, gidan za ka taho. Ba mai zuwa ana yaƙi, ana bala'i a gari, kaga ya tafi daji. Duk bala'in da ake maimakon a gudu ina ke tahowa, gida ake zuwa. Ko ka zo ka bada kariya, ko kuma ka ɓuya in za ka iya ɓuya. Shi yasa Allah ke kawo nan potential, ya kawo misali da me, da gida. Bai ce da kun hau bishiya, da kun hau dutse, ba duk waɗannan abubuwan kuna ganin dama duk na Allah ne a waje ke. Gida ko gani kake gidanka ne, tare da cewa Allah ne ya halitti wannan gidan naka. An fahimci abin? Sai ka ga kamar idan ka shiga gidanka ka gama tsira, to sai ce law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl, da waɗanda aka rubuta musu, aka wajabta musu cewa lallai, ma'ana rubutu ya tabbata a kansu cewa za su mutu, labaraza da sun fito. An gane labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl ila mabaji'ihim. An fahimci abin? Law kuntum fi buyutikum labaraza alladhina kutiba alaihimul qatl ila mabaji'ihim, da a ce ma kun zauna a gidajenku, to da waɗanda aka rubuta musu, aka wajabta, aka sa lalle za su mutu, da sun fito. Ila mabaji'ihim, zuwa makwancinsu, ma'ana mutuwar da ta je musu zuwa makwancinsu. An fahimci abin? Duk inda kake mutuwa za ta zo, babu yadda za a yi mutum ya guje wa mutuwa. Wali yabtaliya Allahu ma fi sudurikum, kuma Allah ya duba waɗannan abubuwa ne don ya jarrabi abin da ke cikin ƙirazanku. Wali yumahhisa, don ya tankaɗe da rairaya, ya gwada, ya tsarkake ma fi qulubikum, abin da ke cikin zukatanku. Wallahu alimun bi zati sudur, Allah masani ne da haƙiƙanin abin da ke cikin ƙiraza. Zati sudur al-ashiya allati fi sudur, duk abin da ke cikin kirji, to Allah yana sane da shi. Don haka wannan maganganu na munafiƙai ba su canza abin da Allah maɗauki ya hukunta ba, kuma mutuwa kamar da Allah maɗauki ya faɗa tana nan akan kowa duk inda mutum yake. Wannan za mu zo insha Allah mu ƙara bayani a kansu cikin fa'idoji da za mu ji insha Allah ta'ala. Yau abin da za mu karanta daga littafin malam, duk da lokacin ma ya tafi ko mun cinye shi a wannan bayani, lokaci ne nan da nan sai ga ya wuce, ko ƙarawa za a yi? Ise yuzakkiruhum ta'ala halahum, Allah maɗaukaki yana tuna musu halinsu, fi waqtin hizamihim, a lokacin da suka faɗi, anil qitali, wurin yaƙi, wa yu'atibuhum, yana zarginsu, yana aibata su ala zalika akan haka. Fa qala, sai Allah yake ce da su, id tus'iduna, ku tuna yayin da tus'iduna kuke gudu, shine tajidduna fil harbi, kuke dagewa daga jidd,
jadda ya jiddu kuke dagewa wajen gudu mana kuka rika tika gudu wala talwuna ala ahadin ba kwa karkata zuwa wani ai la yalwi ahadun minkum ala ahad dayan ku baya karkata yayi dayan sa kawai kowa yana ta kansa wala yanzuru ilayhi baya dubin sa bal laysa lakum hammun illa alfirar a lokacin ba abin da ya dame ku illa ku gudu wan najai min alqital kuma ku tsira daga wannan yaki wal halu annahu laysa alaykum khatarun kabir al haliku a lokacin babu wani hadari babba akan ku Allah ya riga ya maganin abun ya tsaya id lastum akhiran nasi domin ku ba ma ku ne a ƙarshe ba a cikin mutane domin in aka ce an biyo ku da gudu wanda ya fi razana wane ne na gaba ko na baya na baya mana na baya wanda yake baya kusa da mai korar to yanzu kafirai ne suka koro musulmi wanda yake gaba yana ta tika gudu ina bala'in yake ai yana bayansa to ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana baya yana cewa ku dawo amma ana gudu ai kaga ya nuna cewa lalle wannan abin da suka aikata razana suka yi sosai kuma sun aikata abin da Allah madauki yake zargin su akan sa anan wuri shine id lastum akhiran nasi mimma yalil a'da kusa da inda abokan gaba suke wai bashirul haija kuma yake tinkarar har zukowar yaki da kuma barazana bal abinda ke ciki na gaske shine ar-rasul yad'ukum fi ukhrakum ga manzo sallallahu alaihi wasallam shine na karshe fi ukhrakum a cikin karshen ku mana ba fi ukhra alladhina kafaru ba ko fi ukhrakum ayyuhal mu'minun ma'ana shine a bayan ku daka ina za ku gudu kun yadda ku gudu shi a kashe shi shine abinda Allah madauki yake gaya musu Allah to sai sai ai mimma yalil qauma na daga abinda wato layin musulmi wanda yake dabda inda kafirai din suke ya kulu yana cewa ilayya ibadallah manzon yana cewa ku taho nan ku taho gare ni ya ku bayin Allah falam taltafitu ilayhi sai ba ku juya ba ku ba ku waye shi ba wala arajtum alayhi ba ku bi ta kansa ba shine abin da ake nuna wala arajtum alayhi kana kan hanya ka dan karkata ka bi ta wani wuri wala arajtum alayhi فالفرار نفسه موجب لللوم شي kansa wannan gudun da kuka yi ya cancanci ayi zargi mana sababi ne da zai sa a zarge ku a fadi abinda kuka aikata cewa akwai kuskure a cikin sa wada'atul rasul almujibatu litaqdimihi ala an-nafs a'zamu lawman kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma yayi wanda take sababa lalle a gabatar da shi da ransa akan ran su sauran musulmi wannan shi kansa yafi zama abin zargi fiye da wancan na farko kaman ba ku gane ba ku gane yawa yayi kyau ina jin dadi a ce ba a gane ba gudu daga yaki me laifi ne ya cancanci a zargi mutum akan sa ko bai cancanta ba tayi to annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa ku dawo ku dawo mutum yana jin wannan kiran yana ƙara gudu akwai sallama ran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a ciki koko babu ma'ana kamar mutum ya ce ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi a kashe shi shi mutumin kuma ya gudu to da wancan da wannan wane ne yafi abin zargi wannan na biyu cewa a saki a bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a kashe shi ba ku damu da ransa ba kuna tunanin naku wannan abun zargi ne an fahimci abun to shine Allah madauki yake gaya musu ya za a yi ku wannan gudu bayan kuma war rasulu yad'ukum fi ukhrakum wannan shine fa'idar ambata musu a ina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake da a gaba yake ana gudu kaga kenan da shi ake gudu ko amma a baya yake dan haka na gaban da suke gudu sun bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayansu to shine yake cewa wada'atul rasul kiran da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi almujibatu wadda take wajabta maka kai ala nafsi ko alitaqdimihi ala nafsi ka gabatar da shi akan ranka domin tunda ya kira ka ai ya kamata ka gabatar da ransa akan naka ran an gane to a'zamu lawman wannan halin yafi na farko cancantar zargi bitakhallufikum anha saboda barin wannan umarnin ya kira ku ba ku amsa ba
yafi zama abin zargi fiye da gudun ma da kuka yi. Allah sa an gane. To shi yasa da aka yi haka fa asabakum ghamman bi ghammin. Sai Allah ya baku sakamakon wannan gudun. Shine asabakum. Shi yasa dazu nake fadin fa asa zaka karanta. Ba fa asabakum bane. Fa asabakum daga maganar thawabi ne, daga isaba, i'ta'u thawabi 'ala al-a'mal. Sai ya saka muku bisa aikin da kuka aikata na gudu da barin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya saka muku da ƙarin bakin ciki akan bakin ciki, damuwa akan damuwa. Wannan ne babbar damuwa, ce babbar damuwa. Sai labari ya zo muku cewa ai kutila Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To wannan kuma kun ga yana nuna da ba imani wanda aka ce kutila Muhammadu kuma ai ba zai samu damuwa ba. Ko gane ba? Amma kasancewar da imani a zuciyarsu da aka ce kutila Muhammadu sai hankali ya ƙara tashi kuma ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam an kashe alhalin ku ba a kashe shi ba. To shine abin nufi, ma'ana ai jazakum ala fi'likum, ya saka muku akan ayyukanku, ghamman bi ghammin, ai ghamman yatba'uhu ghammun, bakin ciki damuwa, wani bakin cikin da damuwar suna binsa, ghammun bi fawatin nasri, wani bakin cikin na cewa nasara dai ta kufce, wa fawatin ganimati, ganima ma ta kufce, wa ghammun wani bakin cikin kuma bin izamikum, cewa kun fadi a yaki, wa ghammun wani bakin cikin ansakum kulla ghammin, wani bakin cikin kuma ya zo ya mantar da ku dukkan bakin cikin da ya gabata, wa huwa sama'ukum, shine jin da kuka yi anna muhammadan sallallahu alaihi wasallama qad qutila, cewa Muhammad sallallahu alaihi wasallama amma kashe shi. Wannan bakin cikin yafi na farko ko bai ba? Yafi. Walakin Allah bi lutfihi, amma Allah madaukaki, yanzu dan Allah da kai ne mai alƙalanci, kai din nan dai, kai din nan zaluman jahula ko da kai ne mai wannan hukuncin, dan Allah mai zaka yi wa waɗannan sahabban? Shi yasa kaga in shi a suna gaggawa su samu irin wannan ayoyi, ba su gaya maka kuma ƙarshen ya aka ƙare ba, ko sun kawo masa sai ai wasu ake nufi, amma wasun dai suna nan da wannan, so ake dole sai ka yarda cewa ba mutanen kirki ba. Allah kyauta, Allah ba mu adalci, da yake Allah shi ne Allah, bayin nan kuma nasa ne, babu kowa a tsakaninsu da shi, shi ke sarrafa zukatansu, bari mu ji me ya yi musu. Malam yake cewa walakin Allah bi lutfihi, amma Allah madaukaki saboda tausasawarsa, wa husni nadarihi li ibadihi, da kyakkyawan kallon da yake wa bayinsa, ja'ala istima'a hadhihi al-umur, sai ya sanya taruwar waɗannan abubuwan, li ibadihi al-mu'minin, ga bayinsa mu'minai duka su zama khairan lahum, alheri a gare su, duka ya zama jarabawa ce, ya muku wannan jarabawa ne dan kar ku samu bakin ciki cewa alheri ne a gare ku. To wannan shine ma'anar likai la tahzanu din, an gane? Yawwa, shine sai ce faqala, sai yace likai la tahzanu ala ma fatakum, dan kar ku bakin ciki akan wannan abin da kuka rasa, ya kufce muku, minan nasri wa dhafari, nashin nasara a wurin yaki, wala ma asabakum, ko kuma abin da ya same ku, minal hazimati, na faduwa a yaki, wal qatli, da kisa, wal jirahi, da kuma rauni da raunuka, idza tahaqqaqtum, in kuka tabbatar anna rasul sallallahu alaihi wasallama lam yuqtal, ba a kashe shi ba, hanat alaikum tilka al musibat, to duk sauran musibin sai su sauki. Sai suka bu suka tabbatar, aka ce musu a'a, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai mutu ba, yana nan da ransa, sai suka ji kaman an warkar da su wancan abin da ya dame su, kuma a lokacin suka samu karfi sai aka sake tsayawa, waqtabtum biwujudihi, kuka samu farin ciki da samuwar cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana nan, wannan wujudin nasa almusalli, mai rarrashi gare ku an kulli musibatin wa mihnatin, daga kowace musiba da kuma jarabawa, an gane? Iqtita bi wancan waqtabtum, ana nufin kun yi ghibta, ghibta shine fatan samun abu da farin ciki da shi, sai kuka yi farin cikin cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da ku, wannan samuwa sa tare da ku abin rarrashi ne gare ku daga kowace irin musiba, domin duk mutumin da yake masoyi ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana jin cewa wani abu ya same shi, to dole hankalinsa ya tashi. Wannan kuma shine abin da ya auku ga waɗannan sahabbai, suna jin cewa ya rasu an kashe shi, sai hankali duk ya tashi, ga wannan damuwa aka ƙara musu akan wannan babbar damuwa,
da Allah madauki ya so ya zama musu alheri sai aka bada labarin cewa a'a bai mutu ba shikenan duk kowa sai ji kuma hankalin sa ya nutsu cewa ashe har yanzu akwai hope tunda manzon sallallahu alaihi wasallam yana nan ba a kashe shi ba domin babbar damuwa ce kuna cikin yaki da manzo a kashe shi ba kadan ku duba fa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a ina rasu a gadansa na kun a gababin nan mana a dakin Aisha a hannun Aisha radiyallahu ta'ala anha mana a makwancin sa ba a wurin jihadi ba amma duk da haka ku duba ku ga al'umma tashin hankalin da ta shiga lokacin da ya rasu to yanzu ku kaddara da ana cikin yaki aka ce an kashe shi ai ba mu tsayawa gaba ɗaya wani ma tsayawa zai zo a yanka shi shikenan shi abin da yake fata zai zo a rayuwa na nasara shikenan sai ya tafi amma ku duba ba dukkan su suka yi haka ba a cikin sun aka samu wanda yake cewa da kuka ji an ce manzo ya rasu to kuma ku tashi a kashe ku akan abin da manzon ya rasu a kansa ko ba haka ake ba qumu wa mutu ala ma mata alaihi rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ku tashi ku je a kashe ku kuma ku mutu akan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka kashe shi akai a ina aka samu mai wannan maganar a cikin dai sahabbai din dan haka ashe kenan ba dukkan su suka yi waɗannan abubuwa ba kuma duk ma abin da suka yi Allah dai madaukaki ya gaya mana ya yafe shi na taba ku labarin kissar da ta faru da khawarijawa wata rana suka zo Ka'aba sai suka hango Quraishawa wani gungu na mutanen Makka a jikin ɗakin Ka'aba sai suka je suka tambaye su suka ga wani a cikin su ya jingina a jikin ɗakin Ka'aba a inuwar ɗakin Ka'aba suka ce waye wannan sai aka ce musu Abdullahi ibn Umar ne gona ya nuna muku khawarijawa ba a cikin sahabbai suke ba ko samari ne da suka taso daga baya ba su san darajar sahabbai ba shi yasa ba su karatu a gunsu ba da su karatu a gunsu da ba su shiga wannan abin da suka yi na kafirta Aliyu da kafirta sahabbai gaba ɗaya ba sai suka zo suka ce waye wannan aka ce ai Abdullahi ibn Umar ne sai suka je suka same shi kai Abdullahi lokacin ya zama dattijo ma ya girma ga ilimi Abu Abdullahi ibn Umar suka ce muna tambayar ka dan Allah wasu tambayoyi guda uku kana sanin da cewa Usman ibn Affan bai je yakin Badar ba yace eh sai suka ce Allahu Akbar ma'ana hujja ta tabbata suna zagin Usman cewa bai je yakin Badar ba ai Badar da shi ba laysa min ahli Badr da suka ji Ibn Umar ya tabbatar musu sai suka yi Allahu Akbar aka yi kabbara sai ce to tambaya ta biyu da gaske ne Usman yana cikin wanda suka gudu ranar yakin Uhud Abdullahi ibn Umar yace eh yana ciki sai suka kara Allahu Akbar ta biyu kenan tambaya ta uku suka ce da gaske ne kuma Uthman duk dai akan Uthman ku duba ku ga da gaske ne Uthman bai halacci sulhun Hudaybiyya ba bai atin Ridwan ba ayi da shi ba Abdullahi ibn Umar yace eh ba ayi da shi ba suka kara Allahu Akbar ma'ana gaskiya ta tabbata har sun juya za su tafi sai ce ku dawo da ya gane an ce khawarijawa ne ya gane cewa khawarijawa ne domin za su tafi su amfani da wannan ne a matsayin hujja ta su cigaba da zagin Sayyidina Uthman sai ce to bari ku ji yakin Badar Uthman bai je ba meye dalilin bai je ba manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam yace ya zauna a gida lokacin Ruqayyatu yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam matar Uthman ba ta da lafiya yace zauna kai jinyarta kun ga kenan rashin zuwan sa yakin Badar da izinin waye to banda wannan ba kawai ya zauna yayi jinyar bane sai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da aka ci ganima ya raba ganima da shi amincewa nan wannan nuna amincewa ne ko ba nuna amincewa bane ya raba ganimar aka raba da Uthman saboda gashi bai zo yakin ba amma saboda uzurin kuma da uzurin da izinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma ir manzon Allah ce ba ta da lafiya matarsa aka ce ka tsaya kai jinyarta mun ji daya na biyu maganar gudu yakin Uhud yace da gaske yana ciki aka ce yana ciki yace to ya gudu
yana cikin waɗanda suka gudu da gaske, to amma ai Allah ya ce walaqad afa anku, ka yadda da wannan yace ina yadda in ku Allah ya ce walaqad afa anku ba zan ce ya kare ba. Mene uku maganar sulhun Hudaybiya, sai ce masa to ai sulhun Hudaybiya asali dama da dan Usman din ma aka yi, an zo za a yi sulhu kafin a zo sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a duba a cikin sahabbai waye dan dangi a gurin mutanen Makka, kafiran Makka wanda basu musulunta ba a lokacin, wane ne dangin sa suka fi karfi? Sai ka ce Banu Umayya sun fi karfi a Makka a yanzu, to waye a cikin Banu Umayya? Aka ce Sayyidina Uthman. Shine manzon Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka je ka wakilce mu, ka ce mun zo ga mu kaza da kaza zamu yi umara. Shi dai ya tafi, da ya tafi dan ya tattauna da su, sakamakon an gawo an kawo labari ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ai an kashe Usman, sun kare alƙawari, domin a ka'ida in ana yaƙi da mutane da wasu ba a kashe dan sako, shi jakada ba a kashe shi, duk tsananin yaƙin aka ce ga wannan manzon yaƙi ne to ba a kashe shi, haka dokar take har yanzu, sai dai ya baɗi sakonsa ya koma duk haushinsa da kuke ji. To tunda ko aka ce an kashe Usman, kaga mai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi cewa mutanen Makka sun warware alƙawari, shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira mutane su zo su yi masa mubaya'a, za a shiga ayyaki. Mubaya'ar asalin ta dan ayyaki ne, yakin kuma saboda jinin wa, saboda jinin Usman, shine shin fada hannunsa akai wannan bai'atul ridwan din, laqad radiyallahu 'anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta ash-shajarati. To tunda dama wannan aya ta zama dalili da yabo ga sahabbai waɗanda suka yi mubaya'a, Allah ne ba da labari, laqad radiyallahu 'anil mu'minina, Allah ya yarda da mu'minai, idh yubayyi'unaka, yayin da suke mubaya'a gare ka, tahta shajarati, karkashin bishiya. To shi yasa sai a duba sai a ga wane ne baya nan a cikin mutum 1400 nan, sai a dora masa laifi. To su ba su san wannan abun ba, sun dauka Uthman da gangan yaki zuwa baya nan ko ya gudu, sai a dora masa laifi. Asalin kissar kuwa a kansa ma aka yi ta, za a je a daura yaki ne a shiga Makka a yake su, shine manzon Allah ya ce kowa ya kawo hannunsa ya yi mubaya'a. Bayan kuma kowa ya dora hannunsa ya yi mubaya'a ya tafi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya dauki hannunsa mai albarka ya dora akan ɗayan ya ce wannan ta Uthman ce. Kaga kenan mai aka yi, an yi dukkan abin da aka yi li salihi Uthman, ko ba haka bane? To kaga ke, to yana gaya masa wannan sai ya ce to shikenan na barka, je ka tafi da wannan hujjojin. Shi ne ya tafi, jikinsa duk ya yi sanyi, shi ya zo neman hujjar la'ana da tsinuwa ga Uthman, sai ya samu abin da ya karfafa masa son Uthman, kuma ya zama abin da yake nema bai samu ba. Don haka ya yan uwa, kullum ka riƙa ɗaukar nassoshi, kar su zama maka sababin da za ka yi amfani da su wajen zage-zage da cin mutunci. Yawwa, amma ka fahimce su, ka fahimci asalinsu, ka fahimci kuma dukan abubuwan da suke da alaƙa da su. Allah ƙara mana ilimi. To shine yake cewa falallah ma fi dhimmi albalaya wal mihan, lalle Allah madaukaki ma dallada Allah da girma yake, abinda ke cikin ma'ana Allah madaukaki yana da hikimomi da sirrori, shine min al asrari wal hikam, a cikin abin da ya shafi bala'i, duk bala'i da kaga ya same ka akwai wani sirri a ciki, akwai wata hikima a ciki, kai ne baka sani ba. Falallah ma fi dhimmi albalaya, abinda ke cikin balaya wal mihan da jarrabawa iri-iri, min al asrari wal hikam, ai ma dalla da wannan matsayi Allah ya sanya mana mu mu'minai a cikin bala'in da zai jarraba mu da shi, lalle akwai alherai da yawa, akwai kuma hikimomi. Shi yasa ake son bawan Allah ya rika tautsinin zuciyarsa duk lokacin da bala'i ya zo, to kada hankalinka ya tashi, ka fita daga hayyacinka, ba a san mutum ya fita daga hayyacinsa, akwai hikimomi da yawa. Naga ban sani lokacin ba zai isa ba da mun ambaci wasu daga ciki, ko kuma mu karasa karanta wannan, in yaso sai mu dawo kan thumma anzala alaikum din, ko kada lokacin duka ya kare. Sai ce wa kullu hadha, dukkan wannan sadirun an ilmihi, abu ne da ya zo daga ilimin Allah, wa kamali khibratihi, da kuma kamalar iliminsa da zurfin saninsa, bi a'malikum, da ayyukanku, wa zawahirikum wa bawatinikum, ya san zahirinku ya san batininku, wali hadha qala, dan haka yace wallahu khabirun bima ta'malun, Allah mai zurfin sani ne dangane da ayyukanku.
ku kuna ganin zahirin al'amura da suke gudana bakin ciki ya faru an yi ma gobara ka fadi an kashe ma wane ne an ma sata hankalinka duk ya tashi shi kuma a cikin wannan abun akwai wani sirri da yake hange ya kade maka wasu abubuwa akwai hikimomi da kai baka san su ba wa yahtamilu anna ma'ana qawlihi likay la tahzanu ala ma fatakum wala ma asabakum ya'ni zai yi kuma ya zama abin da yake nufi annahu qaddara dhalika al-ghamma abinda ake nufi shine Allah ya kaddara wannan bakin ciki wal musiba da wannan musiba alaikum akan ku likay tatawaffana nufusukum domin zukatan ku su shirya wa bala'i duk lokacin da zai zo kada ya zama ya faru ku shiga cikin damuwa watamarranu ku horar da zuciyanku ala sabri akan hakuri alal musibati akan musibu wannan kuma fasara ce mai kyau ma'ana an yi wannan ne dan ku saba cewa horo ne ake muku ana training din ku ne ku saba da bala'i in yazo to ku saba da yin hakuri akan sa saboda in wata rana yazo za a rage muku bala'in azaba domin duk bala'in da ya samu mutum a duniya koda kuna da wani laifi Allah zai iya gafartawa ko kuma ya rage muku girman azabar da za a yi muku shine sai wa khiffa alaikum ta'ammulul mashaq mashaqqat kuma wannan zai sauƙaƙe muku daukar nauyi da bala'i da kuma wahalhalu da za ku dauka addini ma'ana dai duk bala'i training ne ga zuciyar mutum kada ya dauke shi kiyayya ce daga Allah Allah baya kin bawansa ya dora shi a cikin bala'i haka kawai daga cikin hikimomin ko ɗaya ko biyu bari mu faɗa ba sai mun dawo kansu ba akwai hikima sosai daga bala'i duk bala'i da ka gan shi Allah je o maka bala'i to akwai hikima daga ciki akwai tsarkin zuciya da Allah ke so ka samu da fito da ubudiyarka ka zama bawa na haƙiƙa akwai kuma kallon ƙaharin rububiyya akan zullun ubudiyya ma'ana rububiyya ta rinjaye ubudiyya duk wannan yana dan a nuna maka cewa kai fa bawa ne ba kai ne komai ba Allah shine komai to duk ka fahimci cewa musifa tana zuwa maka dan ka samu wannan karatun sannan kuma dan ka samu a fadakar da wanda duk aka jarrabe shi din daga gafala cewa tuna zanubinsa ne yasa aka yi masa wannan sannan kuma abu na gaba zai sa ka rika tausayin wanda aka jarraba tunda an jarrabe ka ka dana irin abin da ake ji to ran da kaga wani a cikin jaraba kai ma zaka samu me tausayi dangane da shi duk wannan yana da cikin hikimomi malam ibnu qayyim yana cewa duk wani jin dadi da ka gani na duniya to yana da kishiyarsa yana da wani bala'i da yake haifarwa duk kai bala'i kai na duniya da kaga ana samu to baya fita daga sakamakon jin dadin duniya ne menene jin dadin duniya yace abubuwa ne guda biyar duk wani abu da ake so a samu a duniya al-aklu wash-shurbu wan-nikahu wal-libasu war-ri'asatu da ci da sha ko da kuma aure ma'ana saduwar iyali da kuma tufafi da kuma shugabanci yace waɗannan sune mafi girman jin dadin dan adam duk abin da yake nema a rayuwarsa galibi dan waɗannan abubuwan ne lalaka sa malbas ka sanya su abun hawa duk a ciki ko da maskan da in ka sa nikahi ka sa magana gida duk a ciki kamar da muke cewa ma guda nawa ne da mata da mota da menene da makwanci yawwa to duk mafi yawan dadin duniya in ka kalle shi zaka ga bala'in duniya gaba daya ya tattara akan waɗannan kuma abun da zai haifu na tashin hankali galibi a sababin waɗannan ne a neman abinci ne a neman abin sha a neman tufa a maganar mata a maganar shugabanci da kayan da zaka sa a jikinka duk bala'i mafi yawa za ka gane yaki tsakanin ƙasa da ƙasa akan me tattalin arziki ko ba kamar za a ci kaza za a ci kaza ko shugabanci wace ƙasa ce za ta mallake wuri kaza duk akan maganar shugabanci hakanan kuma a tsakanin mu nan maganar siyasa da jawo tashin hankali maganar wannan wannan yasa ce wannan abunsa me yasa ce maka shi yasa ka damu kudinka na me na sayan abinci na sayan abin sha na sawa na kayan sawa duk abun baya fita daga waɗannan abubuwa don haka ko me ya same ka akan wannan ibtila'i ne wanda in kai hakuri da shi a duniya to zaka samu mafi cikarsa a lada shine a lahira al-ma'kal shi yasa aka ce al-kamalat dukkan kamal al-kamalatul insaniya ita kuma la tunalu illa bil alami duk wani abu da yake kamala ne a dan adam to ba a samun sa sai an sha wuya kun yadda da wannan duk abin da yake kamala ne ba abin da yake akwai na kasu ba duk abin da yake kamala ne to ba a samun sa sai an sha wuya
me ma'anar kamala abin da yake alheri ne cika ce kammala ce ta dan adam kamar ilimi ilimi kamala ce ko na ƙasa kamala ce ana samun sa da dadi kamar shaja'a gwarzantaka a ce kai karfin da zaka iya jihadi ba sai ka sha training ba shi ma sai ka sha uwa haka nan abin da ya shafi alhilm az-zuhud gudun duniya shi ma sai ka sha uwa ka rabu da duniya haka nan abin da ya shafi iffa kame kai daga zina saurayi ya dage ya hakuri bai aure ba ya ci gaba da shan wahala gashi sha'awa na damun sa amma ya daure ya ji tsoron Allah ya kaushe duk wannan wahala ce dan ya samu kamala ya zama mutum in koyi tuntube ya santsi ya kwashe shi ya fada cikin masu zina yana cikin masu kamala ko yana cikin lalatattu kaga ba za ka samu kamala ba ashe sai ka sha wahala yauwa to duk haka dai da alhilm da muru'a da mutunci da hakuri da juriya duk ba a samu su sai an sha wahala don haka waɗannan darussa suna cikin abin da ya kamata mutum ya kalla kada ya rika sukan bala'in da ya same shi ba a ce ka yadda ka zauna cikin kaskanci ba tashi kai kokarin yaye bala'i gurgudan irin karfin da dan adam Allah yake bashi amma kuma ka yadda cewa Allah ne ya sa ma wannan dan ya jarrabe ka don haka ka rika hakuri kana koma zuwa ga Allah kuma ka bincika zanubanka la'alla sababin daga wurin ka ne sai ka tuba sai Allah ya yafe maka mu tsaya nan saboda lokaci ya riga kure baki daya insha Allah ta'ala sai mu tashi kan ayat da muka karanta ba mu karanta mana muka yi magana tafsirin ta jumlatan amma ba mu karanta magana sa'adi akan ta ba Allah maduke kai mu gobe wa sallallahu sallama wa baraka ala nabina muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك